Jaski Kalega Shambi daga bacci ka cimshe Samini Aure Simon Arewa Republic baby. Good morning jama'a an tashi lafiya tashi mu je dan fara akan kama ne da safiya. Wallahi to shi dai an san me na je ni san ne shagon mallam idi na je na siyo maltina ka san ga baki da shagunan mun nan sai hankali kana zuwa baki shagon mallam sai ido sun yawa kuma akwai kudi yu da yawa a wajen Allah ya sa kai na zan su su wani shi kaga kan nan su wani shi ka san ni fa na hadani kudi ba Allah amma abun Noise Team Double Plus and the building. Kelvin, you're on the bed. Yeah, Kane. Yeah, Kay, good to my lazy. Had a Martina Gazo. Allah, when we get a smabbit and bust up a second half. Do I need a Kane? Can't tell one of my Yahoo. Oh, yeah, we are never. Yahoo, yeah, come on, Dama ruwa ne? Dan kana kuma siya da. Amma wallahi wallahi.